da soyayya, shi ya saka ni nake wani jin kunya. Mai kyawun fuska baki da wushirya, ga ki akwai ki da tsantsar tarbiyya. Wayyo Allah wayyo ni soyayya, kin wuce mata dukkan kyau ga kwalliya. Ke ɗaya zan yi wa kalmar soyayya, a matakin so kuma ke ce ƙarshe allurar raina. Aini naki ne kuma mallakin ki ne, komai nawa naki ne dan tanadin ki ne. Shi yasa na yi ne wani sirri na bayyane, shi so tsantsane nawa ki je na masane. Kalmar so naki ne nake yin ta bayyane, ni ba ni da damuwa ne ashe sanadin ki ne. Ba na gudu ka gini jarumi ne, da an ga fushi na an taɓa ki ne mai sona. Soda mun ce mai sajin daɗi, a gaban ki masoyiya